domin kowa ya san irin tausayi da san al'ummar jiharsa da san al'ummar Najeriya da wannan bawan Allah yake yi. Kowa ya san irin gudunmawa da ya bayar a ci gaban jihar Kano da kuma ci gaban Najeriya baki daya. Muna addu'a ga Allah subhanahu wataala da ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara mishi tsawon rai, kuma ya ƙara masa basira. Ayyuka da yana alkhairi, Allah ya saka mishi da alheri. Al'ummar jihar Kano da suke nuna mishi goyon baya, suke nuna mishi kauna, muna gode musu kwarai da gaske. Muna yi musu fatan alheri, kuma muna fata Allah Ubangiji ya ba mu iko mu ma nan gaba mu ci gaba da ayyuka irin na alheri da wannan bawan Allah ya kewa jiharsa da kuma Najeriya baki da. Mun gode. Assalamu alaikum. Happy birthday to you, shugaba.